Eko, yao, gidan nan, gida ne a kwankwasiya. A gan shi, ga titi. Yau, haka gidajen da suke gida. A na sani, isa da zane mata. Ta fuskar gidan za mu shiga. Ta fuskar gidan, yau, shi. Mun shigo gidan. Haka yadda gidan yake. Parking space ba adadin mota kawai sai dai a shigo kawai inda ka ga na ba ka ji yawwa kana garin gida za mu shiga ciki an ka shiga nan ga toilet public kenan nan ga falon gida Kitchen. No más de mi drum. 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 No más de mi drum.